ko shekaran jiya na sai san mu wani irin ta yana can sama hayar Lagos yanzu haka yana ce yana bugun ta dillali don Allah a samu to gaskiya bai ina kara mai mutunta haka nan gaskiya don abubuwan sai an gani to 650 bai ba a gaskiya kike da 650 alabin cika lafiya shikenan a bar shi 750 Allah ya kara Allah hukumin shari'a Allah ya san motar nan ka dibe ta gani fa wallahi akwai bodi komi akwai ga motar nan da ka sani haba billahi kai mai magana ya kara mana motar nan me gida ka kara mutum ne Allah hukumin shari'a Allah yana abin cikin 750 motar nan ta sayi mana ko volta ya kamata ku bar shi haka nan a kara ne za ka yi mai gida ba a nan ba a ciniki assalamu alaikum mai tsohin motoci hake dangane ne ya hama ana nan ya aiki nan kasar ka ciniki na akai a'a to a saye da Allah a saye wani na an musunta ga masayi ne alhaji idawli to na ta kai mota mota ta kai 750 a'a shin wai ana ma sai mota ga iko Allah har kai za ka sayar ta ina da sayanta ya nawa an ka saye 750 an kasi a gaskiya ta ai ni wallahi na aza kuma ba mai sayar ta sai dai mutum kare kai wani wuri in an dawo akan jin daɗin kare kai sai ya baka ita amma dai ban sa ana sayar ta da kuɗi ba motar ga amma yanzu ga wai kai da Allah wai wace kana ta motar ga wai algasa ta a bal ba gada algasa no wai wace kana ta algasa ta algasa mai motar na annan kuna magana da shi wayo ya hankuli ma mai gida kai arziki tambaye ka duk mota ba mota ta ba don mota ta amma ta yi mota wallahi a'a na sai san mu wani ita guda tana can hayar Lagos irin wagga tana wa sai ko ta tawaye na ma tana wa sai ko ya shiri don gaba ga an gasa shi da Abdullahi a kai ai kai da nan ya mota kenan ko